Habibullahi dan Abdullahi mai ceton kaunu yayye. Farko na saka Allahu Rahimu mai dare rana mai canjin ayyamu, haska min da zuciya ta ya alimu da kaunarsa ne ta begen da hafiyayye. Manzo mai daraja Habibullahi dan Abdullahi mai ceton kaunu yayye. Begen da zan yi sai na fara da salatinsa manzo na nura, ta har sulu san ka babu dabara, yake razani yake hana ni zubar hawaye. Manzo mai daraja Habibullahi dan Abdullahi mai ceton kaunu yayye. Salatin nasa da iyalansa da sahabbansa da waliyansa, sautin jani da diyali da kaulayinsa, da baba sarusa ne mai haska mu muso manzo na biyayye. Manzo mai daraja Habibullahi dan Abdullahi mai ceton kaunu biyayye. Salamu alaika ya rasulu labbaika dan Abdullahi yau gani gare ka, fitilar saka ne ta hasken na yabe ka, duk rintsi duk wuya ya je na yabe ka biyayye. Manzo mai daraja Habibullahi dan Abdullahi mai ceton kaunu biyayye. Sai gosha ambato ya mai girma, indarar rahama ne ga al'umma, alhamdulillahi kowa shi yake nema, inda akan sanin ka ne kowa ya waye. Manzo mai daraja sandu karimi, dukan wani abu na Allah ka zama imami, mu kuma agunmu da haka zama azimi, nurul ala nuri haske ka ne ke sanya duhu ya yaye. Manzo mai daraja Habibullahi dan Abdullahi mai ceton kaunu biyayye. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullahi, assalatu wassalamu alayka ya sirrullahi, assalatu wassalamu alayka ya habibullahi, saifullahi safiyullahi, miftahul khairi magalukul sharri, miftahul abin da yake ba'ini da zahiri. Assalamu alayka ya bi tarbiyan halitta ne, jarumi ne, sadauki ne, gwarzo ne, mai jijjiga kafire ne, Ahmadu Hamidu Muhammadu Ahidu Wahidu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk halaye ya hada dan Amina, mai haƙuri ne sannan garkon amana, mu koya gunsa ya ku ikiwana, dan Amina tuci ne kan kaji kyawawan halaye. Manzo mai daraja Habibullahi dan Abdullahi mai ceton kaunu biyayye. Garba ne shi sadauki namiji, ga isa martaba sannan ga darajoji, ya rasulallahi mu ma kai mana agajiya, mu yi ta begenka da iman gare ka habibi na biyayye. Ɗaya ne tilo komai an baka, abinda wani ke nema tuni ya baka, mukami matsayi mulki duka ya baka, mu riƙe shi gam sannan ma'aiki na biyayye. Manzo mai daraja Habibullahi dan Abdullahi mai ceton kaunu biyayye. Sannu dan Aminatu mai girma, a cikin isar ka wata yayi ma sallama, a cikin mulkin ka bishiya ta duka ma, lalle ka ci kaɗan Aminatu mai tarin daraja biyayye. Yarje da ni manzo dan Amina, begen ka ne ta ma babu dare balle rana, Aminu mawahi buɗa ka ja lamarina, da ta begen ka a san ka fili ma har ma da boye. Manzo mai daraja Habibullahi dan Abdullahi mai ceton kaunu biyayye. Manzo mai daraja Habibullahi